Har to manche? Kadan na mana sanskaram? C'est mieux par où? Cat! T'es joli! Ouais! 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 Ba ba na cin punishment ba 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 ka cin punishment ba ba samuwar magi da yawa eh a ringa yin jibane okay to mi haka nan cikin rana mi ina na horo lallah ka taimakin rayuwa ta mun da mi wallahi ni na rasa abun ne gaba ɗayan tun jiyan na ta tuka ko mutum ɗaya ma ni bai tsaida ni ba wallahi in na fahimce ha kana nan bisa mashin na kake eh to kayan waka gallanta ne to matsalan ma ni da yafi wannan ma ko hutres din na ta yana da matsala ne da jiji na daga kafa suna kai okay to bare in duba ma ka san ni da ba ka nike niki ai mashin din ka mai ya kare hauba ta ci hul sufana mashin din ka ta ci dashboard what ta ci danjaburki ta ci santa miro ta ci That's a seatbelt. The handbrake. Come, walay. Come on. Sabuwar wannan sai ta wa. Kwanan ka nawa kana tukin ta? Daga jiya ne kai na dan buga ta. Ya ce mun wa Sabuwa ce. Ka kashe mashin dan Sholi. Ka halaka shi. Wuta kai ta bashi. Wallahi kai ta bashi wuta. Sannan kuma ka ga babu wul sufana. Babu jack. Ko ni matsalan me yasa mutane ba sa tsayar da ni ne? Ba su tsaye ka? A taɓa ku nake. Saboda mashin ɗin ka bai da lahiya, na gani ai. Babu lahiya bai hayaƙi. Yannun ya za a yi. Kawo something yanzu. Kawo? Ba waccan kawo ba. Kawo kuɗi, kawo wani abu. A ta yi a so kayan abubuwa a yi ma gyara. Yannu to ya damu ne. Birin zamoni, kawo kuɗi. Kuɗi? Eh kuɗi. Nawa kenan nan ba da? Kawo ko 2000. Kai gaskiya jejiyan nan na biya kudin mashin din nan kuma kudin gado na ne ma to yanzu ka ai okay kudin gado sun hito ko eh mana okay to kudin har da kudin mai zaka ka 2500 a dalla ka dena mana sauki da ka mun ni wa mutumin ka wani haka nan na to yayi za a so kudin za a sai bakin mai za a sai wani sufana za a sai su furoken da dan jaburki da kuma handbrake ka kawo kuɗi yanzu nawa a gare ka kawo ko nawa na har da hetur sai in so in sa ma ko ga su sai ka sha 150 kawo to kuma wallahi kaga yanzu ana gyara shi kenan ka samu sauki wallahi yashin lahiya lau lahiya lau ai gani lallah ai ka kuwa ai kuwa ba zai gani ba na zai da tinna da kuɗi ko wani ka kara ulmezi ne har ka ji komi duk abin da mutane za su haɗi kakka ma damu da su wallahi kan ana gyara ma mashin ɗinka na kodin na wiwi na ermo na fakalin na doha na ni duk kyauta za ka kama samun su an ce ringa yin sana'a ne shi ne na musu wayo na sai mashin da kuɗin gada wallahi an baka shawara mai daɗi yanzu za ka kawo min kenan a zan kawo ma jira ni ɗai ban minti guda 1 minute yau Allah ya 1 minute Wow.